biyar sun shigo a ciki. Na farko dai akwai ɗa, magadi ne, to ɗa ɗin nan shine Alƙur'ani ya faɗi, ƙiyasi shi ya jawo ɗan ɗa, jika kenan, magadi ne, biyu kenan. Na uku akwai uba, magadi ne. Na huɗu akwai kaka, magadi ne. Na biyar akwai ɗan uwa shaƙiƙi, magadi ne. Abun nufi ɗan uwa shaƙiƙi shine mutumin da suke uwa ɗaya uba ɗaya da mamaci, shi ɗan uwa shaƙiƙi, to magadi ne. Na shidda ɗan uwa li'abbi, abun nufi ɗan uwa li'abbi shine mutumin da suke uwa mutumin da suke uba ɗaya da mamaci, uba sun kaɗa da mamaci, to shi ma magadi ne. Na bakwai ɗan uwa li'ummi, ɗan uwa li'ummi magadi ne. Abun nufi da ɗan uwa li'ummi shine mutumin da sun ka haɗa uwa guda da mamaci. Na takwas ɗan uwa shaƙiƙi, ma'ana ɗan da shaƙiƙi ya haifa, shi ma magadi ne. Na tara ɗan uwa li'abbi, shi ma magadi ne. Na goma sai baffa shaƙiƙi, magadi ne. Abun nufi da baffa shaƙiƙi shine mutumin da suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin mamaci, to shi ake ce ma baffan shi shaƙiƙi, shi ma yana gadon shi. Sai baffa li'abbi shi an na 12, shine mutumin da suke uba ɗaya da mahaifin mamacin, shi ma yana gadon wannan mamacin. Sai na 13 shine ɗan baffa, na 13 shine ɗan baffa shaƙiƙi, shi ma magadi ne. Sai ɗan baffa li'abbi na 12 ɗan baffa shaƙiƙi, magadi ne. Na 13 shine ɗan baffa li'abbi. Sai na 14 shine miji, sannan sai na 15 shine masawani. Waɗannan ne mazaje da mun ka lissafo guda 15. Duk wanda bai ji Allah ya saka shi ba a cikin, duk wanda bai ji shi a cikin nan ba, duk wanda ba a saka a cikin waɗannan gungu na mazajen da mun ka ambato ba, duk kusancin shi da mamaci ba zai gaje shi ba. Wannan su ne masu gado a cikin maza, waɗanda shari'a ta ware, wanda su ne suke gadon mamaci. To malamai suna cewa abun sha'awa duk waɗanda da mun ka ambato su 15 ɗin nan, kowannensu yana asibci. Ma'anar asibci shine inda a ce mamaci zai mutu ya bar shi kaɗai a duniya, ba kowa, shi ɗaya ne, duk zai iya kwashe dukiyar mamacin gaba ɗaya. Shi an ma'anar asibcin kenan. Sai mutane guda biyu kaɗai cikinsu, su ɗaya ne suke cin farilla, su wannan ba su asibci. Na farko akwai miji ba asibi bane, farilla Allah maɗaukakin sarki ya yanka mai, ko dai nisfi in ba ɗa ba jika ba ɗaya, ko kuma rubu'i in ga ɗa ko ga jika ko ga ɗaya. Sannan na biyu ɗan uwa li'ummi, ɗan uwa li'ummi bai asibci. Ɗan uwa li'ummi farilla Allah maɗaukakin sarki ya yanka mai, in yana shi kaɗai za a ba shi 1/6 sudusi, kamar da muka karanto a zaman da ya gabata. Idan kuma sun kai su biyu sai a ba su sulusi har zuwa ba iyaka, duk sulusi za a ba su. To waɗannan su ne masu gado a cikin maza. Akwai masu gado a cikin mata, waɗanda su ma malamai sun ce mana guda 10 ne a dunƙule, amma a kan ƙiyasi za su kai guda 7 ne a dunƙule, amma a kan ƙiyasi za su kai su 10. Na farko akwai ɗiya, magadiya ce, ƙiyasi ya kawo mana ɗiyar ɗa, magadiya ce, 2 kenan. Na uku akwai uwa, magadiya ce. Na 4 akwai kakanya ta wajen uwa, magadiya ce. Na 5 akwai kakanya ta wajen uba a kan ƙiyasi, magadiya ce. Na 6 akwai uwa shaƙiƙiya, magadiya ce. Na 7 akwai uwa li'abbiya, magadiya ce. Sai na 8 akwai uwa li'ummiya, magadiya ce. Sannan sai na 9 akwai wadda mata, magadiya ce. Sannan sai na 10 akwai masawaniya. Abun nufi da masawaniya, matar da ta sai bawa ta 'yanta shi, to ta zama masawaniya kenan. Waɗanda su ne masu gado a cikin mata, waɗanda malamai suka ware mana cewa su 7 ne a dunƙule, amma an ka rarrabe su a kan ƙiyasi za su kai su 10, ga su mun lissafo su. To su ma kamar da muka yi magana, waɗancan da muka yi magana su maza, su ma waɗannan ne dukkaninsu matan ga kowaccensu farilla take ci, amma akwai waɗanda aka ware cewa sukan yi asibci,
kamar ita ɗiya in tana tare da ɗan ɗa, in tana tare da ɗa to asiba ce. Ma'ana mutum ya mutu ya bar ɗiya tai da ɗan ɗa ne namiji, to sai an fara ba masu farilla rabonsu, abin da ya saura shi ɗan ɗan nashi namiji daga ga ɗiyar tashi mace sai su je su raba lizzakari mislu hazzil unsayayn, shi ne ma'anar asibcin kenan. Sannan sai ita ma ɗiyar ɗa in tana tare da ɗan ɗa ita ma asiba ce. Mutum ya mutu bai bar ɗan shi ba bai bar ɗiyar shi ba, amma ya bar ɗan ɗan da ɗa ne ya haifa da ɗiyar da ɗa ne na haifa, to sai su wanka fara da masu cin farilla aka rage aka ba su nasu farillai, abin da ya saura su wannan ne da ɗan da jikan nashi da jikan ya tashi sai su kwashe abin da ya saura su zo su raba lizzakari mislu hazzil unsayayn. Sannan sai ƴar uwa shaƙiƙiya ita ma tana asibci in tana tare da ɗan uwa shaƙiƙi. Misali mutum ya mutu ya bar ɗan uwa ne shaƙiƙi da uwa tai shaƙiƙiya, to su ma in aka ƙare da masu cin farilla za a dawo abin da ya saura sai su je su raba lizzakari mislu hazzil unsayayn. Haka nan ƴar uwa li'abbiya takan yi asibci in tana tare da ɗan uwa li'abbi, shi ma in mutum ya mutu ya bar ɗan uwan shi li'abbi da uwar shi li'abbiya to za su ɗauki abin da aka raba aka ba masu farilla abin da ya saura sai su je su raba lizzakari mislu hazzil unsayayn. Waɗannan su ne waɗanda mun kai magana cewa lalle magada daga cikin maza mun yi bayanin su, magada daga cikin mata mun yi bayanin su. To duba da lokaci za mu dakata a nan, sai kuma zaman mu na gaba in Allah ya so ya yarda za mu ɗora da bayani akan su waɗannan magada mata da inda suke asibci. Yanzu mun ambato wuri guda inda suke asibci, za mu ci gaba da bayani zaman mu na gaba inda suke asibci wuri na biyu, inda za a samu haɗuwa da ita uwa shaƙiƙiya in tana tare da ɗiya ko tana tare da ɗa, duk za mu yi wannan bayani insha Allahu a zaman mu na gaba. Kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci akan wannan ne aiki da muka saka a gaba. Allah maɗaukakin sarki muna roƙon Allah ya amfanar da abun ga al'ummar musulunci gaba ɗaya, kuma ya amfanar da mu gaba ɗaya duniyar mu da lahirar mu, ya saka abin ya zama sanadiyar tsirar mu duniyar mu da lahirar mu, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya haɗa mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.